Ba da bambanci ba za su gane hakan ba, taugar baura dogara diyalla ba. In ba da bambanci ba za su gane hakan ba, taugar baura dogara diyalla ba. Matabacin sarki wanda ke tara ya nafisin su, alayi mai rayayu ta zo cikin jinsin su. Ba za a gane nufin ba, shi ne ba zai sauya ba. Allah ka da nufi na ya zama ban kasawa. Salatukan da muke duk su je gurin annabinmu, da Ali da sabansa sun zamo tsaninmu. Ganan shehu tijani nufinmu, bara makaulai ba wani kaban gane ba. Ya shehu hadi na martani ya ban barka kan ba. Zama da tashin kifa Ahmadin suke zanawa, a warke cuta ga makantaka kuke rayawa. Ya faɗi ma billahi lazai kuke da matarwa. Shehu bago ɗanki ne fa, jininki ne faladifa, a zawiya mun sharufa-rufa ake mana nana. Hanyar da mu fa muke bi gwarai falikairi ne, ku duba suken da yake saman mu babu iri ne. Yashe ya madu mai yarwa kanka mun gaggane, alawwalan Hamadu ne a kirin ku ce fardi ne, a zahirin badinin shuka kan shu'a. Assalamu alaika nufin zantukan magofar raba, salamu ala sutura shu'abu bakar ya baba. Assalamu alaika sallamar mu yau ta kuma tuba, nabbi amidi na nima walde ma yutima, sare ma ministry shugar bajabban baba. Aikin ka ko na sabar ka bai sa ka daina ba. Joganan judama ku an wa itima, kai ka juya muka mai shabu baka san ba. Lafiya da tijo likitan da ke warkarwa, mai juya majubi zuwa ga arufi a kulawa, mai sai ta bayi zuwa ga rabu kun ji iyawa. Anodiyan minotima a hokiyan mi zaɓi ma, kai ka share kukan mu har yau baka bar mu hakan ba. Wallahi ka yi shi kowa ya bi ka kai gurewa, ka kai yayin da ake so a kai gurin haskawa. Na shehu kai ne shehu ladabin ka abun dubawa, kyama balde ami hokima, tunda kai washe wago ba zan gini in yi wawa. To aradu ko ba sabi ina anan gefen ka, kullum na kalli surar ta ka sai na kara kallon ka. Wai ka ga shehu bugu a zahiri a wannan yau ka ta mi sakin dare miloma, ita dan na sayan ma a dan zama sabuwar da shaguna ba sa giru yau rijali sun zube a kasanka, kai ne kake ba su sha a karkashin zawiyarka. Muradu kai ɗaya ne fa zubin carbinka da kanka, walli tambe dama ko shanan bone amma in ka bar ne da kai na wallahi ba za na iya ba.
ka ce mu yi ko mu bari wajibin mu ai tilas ne fulbe fusa kirabe an jagi kuɗi maɓe ba da bambanci ba kai da baka zo a sufa Baura dogo radiyallahu ba. to an nuna bambanci da mu da kai fashe hu iyaka kai ne fa alƙali mai zartar da duka wani doka a shafukan alara kwai gurin da kun ka iyaka yadu heuti yadu sirrika a takardu hokkora muku jagi da ni bara ba zan daina ba baban su malamu su man farin uba mu na mina ganin soyayya kake rabo a sanina nan zuciyar dan kamalam sani kai da nufina manto amja banango ande habe jango matsayin ka hadara to ayaba zai goge Baura dogo radiyallahu ba. aban su malam kawo koina neman kake yi sabida Allah ya je sirrin sahun ka masoyi wallahi ko da wuni da ya kabar mu mun sauka layi za mu jikin ka mu rabi kai da yanka muke biya baban malam sa'idu madadin mu ba zai yanke ba zai yanke ba Za su gane hakan ba. Shugar baura dogo radiyallahu ba. madani fa ka sha shagon rijal tun kan zuwa na shaushare bisha da mansur kaisar wa dukkan fina gidan saka sha sirrin da ke ta zayyana kauna ga uba da uba nai imami da ladanai kai muridin shagogo kake ba zan koye ba Baura dogo radiyallahu ba. muna da burin shau zuciyar mu kuma su ne a duba yin mara aikin mu don su dan gangane ko muke ta nufi lamuran mu duka ka ne dan jinin kawai ga bashir a masoyi in sirrin baya bara ni nake ba zan daina ba ba zan daina ba in ba da bambanci ba Ka zo a sufa ba. shugar ba kai ne ba mai suluki yayi jazaba Bai laba za mu daina ba. mu kai kadai muka zaba Abinda ba zai zo nan ba. a gidanka mun ga karama karamci ba zai yanke ba ba zai yanke ba